tuniyun najibiri na abana abara no sa-eda no abara aya no ka gono na rikwe-kwebe-mena mene eda beri-uka-mbara ma-amachi nwanyi-uka n ga yi yiko na gabichi bakuna na tuniyun najibiri abara sa-eda-fo no ka ahimayi-una na buko mene turaniyo abuyo banna Alana norupe kwa hibi Qur'ani kuna anajibiri noma no buyo. Katuni yon ananoma watu hunaniyo buyo banna. Hunaniyo na turaniyo buyo banna. Dea selama tere kuna bine ladabiyo katutuma ka ahima asilama amuladabiyo di amogun chalma atuniyo najibiri banna. teladabiriku na gano akwai makokari ka ce ifuka a najibiri jibiri zan nasu ba wazana jina domin foga na yuka bara bine ne na wani na gane lafiyan haifani kwaim-aduwa katu ya ne ta yuka mbara lafiyan wani ka aba na na an duwaka tun ga Yano وَكَتِي يُكَعَ بَرَ وقتي فِي صَوْنٍ تيو كان نور قيق يديري نام كان بر وَكَتِي نو كان جَيُّ يو نو إبادة تيو سي أو بيو تيو جيو جي عند وَكَتَو وَكَتِي يُدِبَنُو أُنْقَه عند بيتي صلى الله عليه وسلم اللهم بارك لأمتي في بُكُورها ونيء نور قيق يديري ما تيفو كان البركة دان أمنا الأمة سي نبيا يو كنا يَنُو آه kabakka silama lasab bn tuno di banna kacfo ka akam abine kuna ka dra adelle bano anbarangano inorkwaiaiberi magai naketrcio afo ankokari ko ware are kay kaza ani o s walla kati kacin bara atununa jibiri marai dikuna haika kaza sahabi a tsaha bifokan huzaifa kan na rikwai da yin a cika an sallallahu alaihi wasallam a da haifuka tuniyar najibir a cinno alhamdulillahi lazi a wa ba da ma a mata na wa ilaihin nusho nadi banna a bayan borna cefokan aiun kugum go gayani ko wuro njingari kuna yan ene boro macei foka nkokarika moru nna diriga na boro bongo go zega yaniyo uka bara ma yeni sabuno au farayo au, eh, jibiri a dusum in zagaya kurpaicere abarano tan gari na saitan yakin koga buru ya ne buru n bi sa bi ka bara a bamforo na na rikwai ba an dabici sallallahu alaihi wasallam saitan a cin bara a kanano kuna fubon wacire kace fuka na akadi akadi hinza

yana ƙwaye ne ma na ɗabirikuna makokari kuna fukuna wani yaliyo mugun turani jinga dibon a sabu an bara na ɗabi lakari na musu-maso kogin hongani ka jingari, ngana a manar khairu ya bisa jibiri wanda ci sallallahu alaihi wasallam ina ɓarko ya fi bi Boro.

hayano kabara ame gaiyani ko innor kwei kwberi yarda koga to yani boro ga